Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Tinubu ya rage rabin kuɗin mota ga matafiya a Najeriya. An rantsar da Lalong a matsayin sanata. 'Yan bindiga sun sace sarki da fadawansa a Taraba. A labarin ƙetare kuwa kotu ta haramta wa Trump tsayawa takara. Sai kuma a fagen wasanni inda hukumar ƙwallon ƙafar Rasha ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ficewa daga UEFA. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da rage kuɗin sufuri ga 'yan Najeriya da kashi 50 cikin 100. Ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai ranar Laraba kan tallafin shugaban ƙasa a harkokin sufurin jama'a domin murnar bikin Kirsimeti a birnin Abuja. A cewar Alake, tallafin zai fara ne daga yau Alhamis 21 ga watan Disambar shekarar nan ta 2023 kuma zai kare a ranar 4 ga watan Janairun 2024. Ministan ya ce abin da hakan ke nufi shine daga yau Alhamis 'yan Najeriya masu sanyin balaguro za su iya hawa motocin haya a kamfani akan rangwamen kashi 50 na farashin da ake kashewa a halin yanzu. Da kuma duk tafiyar da za a yi akan hanyoyin jiragen ƙasa a halin yanzu ba tare da sun biya kuɗi ba a wannan lokaci na hutu. Ya yi bayanin cewa shugaba Tinubu ya amince da hakan ne domin nuna soyayyarsa ga 'yan Najeriya, inda ya ƙara da cewa matakin ya baiwa 'yan Najeriya da ke son yin balaguro don ziyartar 'yan uwansu da garuruwansu da ke garuruwansu damar yin hakan ba tare da damuwa ba da yin tsadar rayuwa da ke kamari a wannan lokaci. Alake ya bayyana cewa Tinubu ya umarci 'yan sanda da hukumar DSS da sojoji da sauran jami'an tsaro da su haɗa kai domin ganin an gudanar da bukukuwan lafiya ba tare da taɓarɓarewar tsaro a kowane ɓangaren ƙasar nan ba. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'anniti EFCC ta ce a yanzu haka tsohon ƙaramin ministan kula da lantarkin Najeriya Olu Ogunloye na tsare a hannunta. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da hukumar ta shelanta neman tsohon ministan a zamanin gwamnatin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ruwa a jallo, bisa zarginsa da hannu a badakalar dala biliyan 6 da ake neman damfarar gwamnati ta hanyar fakewa da tsohon aikin tashar samar da wutar lantarki ta Mambila. Wata majiya ta bayyana cewa Ogunloye ya shiga hannu ne tun ranar 13 ga watan Disamban nan, sai dai ba a bayyana hakan ba a wancan lokaci. Ogunloye ya rike mukamin ƙaramin ministan kula da lantarkin Najeriya ne daga shekarar 1999 zuwa 2003. A makon da ya gabata ne kuma tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa a shirye yake ya bayar da shaida ko a ina ne akan zargin hannun badakalar da ake yi wa tsohon ministan nasa. An rantsar da tsohon gwamnan jihar Plateau Simon Bakwalalong a matsayin ɗan majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar shiyar Plateau ta Kudu. An rantsar da shi ne a lokacin zaman zauren majalisar na ranar Laraba. Hakan kuma na zuwa ne bayan Lalong ɗin ya ajiye mukaminsa na ministan kwadago a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wata wasiƙa da ya gabatar wa shugaban ƙasan a ranar Talata, Lalong ya tunatar da shugaban ƙasa cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana shi a matsayin zaɓaɓɓen sanata mai wakiltar shiryar Plateau ta Kudu
tare da bayar da umarni ga hukumar zaɓe ta INEC da ta miƙa masa shaidar ya ci zaɓe. Lalong ya ce bai yanke shawarar murabus daga ministan cikin hanzari ba, saboda amanar da shugaban ƙasa ya damƙa amanar da shugaban ƙasa ya damƙa masa a matsayin minista a majalisar zartarwa bayan ya riƙe mukamin darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaben jam'iyyar APC. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC a turance a takaice ta bayyana cewa mai yiwuwa a satin farko na watan Fabrairun 2024 za ta gudanar da ragowar zaɓukan da za a sake da kuma na cike gurbi a wasu mazaɓu, yankuna da shiyoyin tarayya da na jihohi. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a taron da INEC ta yi da jam'iyyun siyasa ranar Litinin a birnin Abuja. Yakubu ya ce INEC ta ɗaura aniyar gudanar da zaɓukan da za a sake da kuma waɗanda ba a samu gudanarwa ba duk a rana ɗaya. Abin da ya rage a cewarsa shine hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓukan da kotuna suka ba da umarnin a sake a wurare da za a sake zaɓukan. Zuwa yanzu dai kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓe ta umarci INEC ta gudanar da zaɓuɓɓuka a mazaɓu 34 da suka kunshi shiyar sanatan arewacin jihar Plateau, sai mazaɓin 'yan majalisar tarayya guda 11 da suka hada da mazaɓar Jos ta Arewa da Basa a nan jihar Plateau da kuma majalisun jihohi guda 22. Sai dai kuma daga zaɓukan 34 ɗin za a sake wurare 3 ne kawai za a sake zaɓen baki ɗaya. To a can kudu maso kudancin Najeriya kuwa 'yan majalisar dokokin jihar Rivers da suka koma jam'iyyar APC sun janye ƙudurinsu na son tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. 'Yan majalisar ƙarƙashin shugabancin ɗaya ɓangaren Martin Amuele sun janye ƙudurin ne bayan sun koma zama a ranar Laraba. Hakan ya faru ne sakamakon shiga tsakani da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na sasanta ɓangarorin guda biyu. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai Joseph Johnson ya musanta masaniya akan wannan lamari. Ya faɗa wa manema labarai cewa gwamnatin jihar bata san da wannan batu ba. 'Yan majalisar sun ce sun sauya matsayarsu ne domin mutunta yarjejeniyar da aka cimma domin sasanta rikicin. A takardar sanarwar janyewar da aka karanta a zauren majalisar, 'yan majalisar sun ce sun ɗauki matakin ne a matsayin girmamawa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa da ta yi zarra a yawan matalauta a nahiyar Afirka da mutane aƙalla miliyan 100. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Matthias Schmale, shine ya bayyana hakan a yayin gabatar da rahoton tattalin arziki na Afirka na wannan shekara na ERA a turance a takaice na 2023. Rahoton ya bayyana annobar COVID-19 da yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine a matsayin wasu daga cikin manyan dalilai da suka janyo munanan matsalolin talauci a Afirka. Ƙasashen da ke biye da Najeriya a yawan matalauta a cewar rahoton sun hada da jamhuriyar demokaradiyyar Congo da ke da matalauta mutane miliyan 67, sai Tanzania da mutane miliyan 36, sai kuma Habasha mai mutane miliyan 33. Babban jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda masanin tattalin arziki ne na ƙasa Nonso Obikili, wadda masanin tattalin arziki na ƙasa Nonso Obikili ya wakilta, ya shawarci gwamnatocin ƙasashen su mayar da tsarin shugabanci na gari tare da ƙarfafa haɓaka masana'antu a matsayin babban tsani na shawo kan matsalar. A jawabin da ya gabatar, mashawarcin shugaban ƙasa akan tattalin arziki Dr. Tope Fasuwa ya ce 'yan Najeriya na rayuwa cikin tsarin rashin daidaito inda ake da wagegen gibi tsakanin mawadata da matalauta. Daraktan harkokin tattalin arziki da mulki a hukumar kula da tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNECA a turance a takaice, Adam Ehirika, ya ce ci gaban tattalin arzikin nahiyar Afirka yawanci ya dogara ne akan fitar da abubuwan da ake sarrafawa a masana'antun manyan ƙasashen duniya. Sai dai kuma hakan ya fuskanci tasgaro a dalilin da lokacin cutar COVID-19
da kuma yakin da ake fama da shi tsakanin Rasha da kuma Ukraine a yanzu haka. Ya ce akwai buƙatar ƙasashen Afirka su inganta tsarin gudanar da masana'antunsu ta hanyar inganta fasahar su a ɓangarori daban-daban. To a fannin tsaro kuwa 'yan sanda a jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mai shari'a ta wata babbar kotu tare da kashe jami'in da ke bata tsaro. Bayanai na cewa an yi garkuwa da mai shari'a Joy Wana a hanyarta ta komawa gida bayan ta tashi daga aiki a kotun da ke kan titin Uyo zuwa Akobin a garin Uron. Ana zargin 'yan bindigar sun buɗe wuta tare da harbin ɗan sandan da ke tare da mai shari'ar kafin daga bisani suka yi awon gaba da ita da kuma direbanta. Kakakin 'yan sandan jihar Odiko Magdon ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, inda ya ƙara da cewa jami'an tsaro suna bincike a kai. Ya zuwa yanzu dai babu wadda ya ɗauki nauyin kai harin, amma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi abu ne da ya zama ruwan dare a wasu sassan Najeriya. To a wani labarin makamancin wannan, wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Fufule na yankin ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suka sace mutane 23 ciki har da basarake mai daraja ta 2 da fadawansa. Lamarin ya afku ne a ranar Talata da daddare, inda 'yan bindigar masu yawan gaske suka shiga garin tare da kewaye shi. Wani mazaunin garin ya shaida cewa ba su san adadin 'yan bindigar da suka shiga garin nasu ba saboda tsabar yawansu. Ya ce sun shiga cikin dare ne suka ɗauki na ɗauka suka bar na bari, kuma a cikin waɗanda suka ɗauka baya ga basaraken da dogaransa akwai limamin masallacin Juma'a da fastoci guda 2 da kuma sauran jama'ar gari. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun fasa shaguna tare da satar kayan abinci da abubuwan sha. Sannan ba wannan ne zuwansu na farko ba, wadda shine karo na 4 da suka je garin, in ji mazaunin garin na Fufule. Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar ta Taraba ta ce ta fara bincike tare da neman mutanen da aka sace. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Usman Jada ya ce suna samun labarin abin da ya faru nan take. Kwamishinan 'yan sandan jihar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura wani sashe na musamman na jami'ansu waɗanda ke kula da masu satar mutane domin su je garin da kuma bin sawun 'yan bindigar da suka sace mutanen. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara daga nan nahiyar Afirka, inda shugaban Gini Bisau Umaru Sisoko Embalo ya kori Firayim Ministan ƙasar tare da maye gurbinsa ba tare da ɓata lokaci ba sakamakon daƙile abin da ya kira juyin mulki da ake shirin yi masa. Sanarwar da fadar shugabancin ƙasar ta aikewa AFP ta ce shugaba Embalo ya sallami Gerald Jawowa Martins daga mukaminsa tare da mai gurbinsa nan take da Rui Dute Barros. A watan Nuwamba ne dai rikici ya barke tsakanin jami'an tsaro da kuma masu gadin shugaban ƙasa, abin da ya yi sanadin mutuwar mutane 2. Embalo ya sanar da cewa an samu nasarar daƙile juyin mulkin, inda ya bayyana cewa ya rushe majalisun dokokin ƙasar, yana mai cewa ƙasar da ke yammacin Afirka ta faɗa cikin rikici, don haka za a gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar. Shugaban ya kuma bayyana cewa zai ci gaba da kula da ma'aikatan cikin gida da na tsaro, amma Martin zai ci gaba da riƙe shugabancin ofishinsa. Martins da kuma Barros dukkaninsu sun kasance mambobin jam'iyyar PAIGC, wadda ta jagoranci haɗakar jam'iyyu da suka lashe zaben watan Yuni. To a can ƙasar Amurka kuwa, kotun kolin Colorado ta yanke hukuncin cewa Donald Trump ba zai yi takarar shugabancin Amurka ba a jihar a shekara mai zuwa. Tana mai dogaro da wani sashe na kundin tsarin mulkin ƙasar kan yin bore ga hukumomi. Kotun, wadda alƙalanta 4/3 suka amince da hukuncin cewa Trump bai cancanta tsayawa matsayin ɗan takara ba, saboda ya sanya an yi zanga-zanga a majalisar dokokin Amurka kusan shekaru 3 da suka gabata. Trump dai zai iya tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekara mai zuwa, sai dai hukuncin zai ƙara haifar masa da sarƙaƙiya. Masu yi masa yaƙin neman zaɓe dai sun sha alwashin ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙolin ƙasar.
To a fannin wasanni kuwa hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Rasha ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ficewa daga UEFA domin sauya sheƙa zuwa hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Asiya duk da dakatarwar da aka yi mata daga buga wasan ƙwallon ƙafar Turai. A shekarar da ta gabata ne dai FIFA da UEFA suka haramta wa dukkanin ƙungiyoyin Rasha shiga gasar nahiyar Turai bayan da Rasha ta fara yaƙi a Ukraine. Shugaban hukumar ta RFU Alexandra Dukyov ya ce sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da sauya sheƙa ba tare da ɓata lokaci ba. RFU ta ce tana fatan ci gaba da tattaunawa da UEFA game da komawa gasar Turai. Wani mamba a kwamitin RFU Mikhail Giskovic ya ce sun yanke shawarar ci gaba da tuntuɓar UEFA musamman ganin ana samun ci gaba. A 'yan watannin nan dai UEFA ta nuna alamun sassauci akan ƙungiyoyin matasan Rasha, amma daga baya ta yi watsi da shirin maido da 'yan ƙasa da shekaru 17 na Rasha zuwa gasar Turai. To a wani ɓangaren kuwa tsohon ɗan wasan Manchester United Eric Jemba ya shawarci Andre Onana da ke cikin tsaka mai wuya da ya yi tunani sosai kan makomarsa a ɓangaren sana'arsa ta taka leda. Andre Onana dai zai yanke shawarar koya rasa wani bangare na gasar Premier Ingila domin wakiltar ƙasarsa Kamaru a gasar cin kofin nahiyar Afirka da Cote d'Ivoire za ta karɓi bakunci a watan Janairu, ko kuma ya ci gaba da wasa a Old Trafford. Mai tsaron ragar Indomitable Lions Onana dai na iya rasa wasannin United na sama da wata guda idan ya zaɓi zuwa gasar da Ivory Coast ɗin za ta karɓi bakunci. Ɗan wasan mai shekaru 27 wadda ya kawo ƙarshen ritayarsa ta ƙasa da ƙasa a watan Satumba bai takawa club ɗinsa United abin a zo a gani ba a kakar wasa ta bana, wadda hakan ya sa ta fice daga Turai da kuma rashin armashi a wasan cikin gida. To wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu duk at Unity FM TV. To a madadin tawagar da ta tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku ƙarƙashin jagorancin Malam Awwal Ibrahim GSM, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity